To duniya mu bi ta asese, to duniya mu bi ta asannu. Na tafi, wallahi na tafi. Na ma zan yi. Duniya kasan ma'azarta, to duniya akwai matalauta. Amma duniya akwai ma'azarta. Wancan kaman ba mai laya nake gani ba. Mai laya! Kaga wannan dan munafukan bana so ya gani yanda ya gani. Ah, me zamani ya dai? Ya kwana biyu, ya kowa da kowa. Alhamdulillah. Wannan kai wanki a tsohuwa. Allah wannan kai mata wanki. Ni fa ban yadda ba. Wannan kan ka ci wanki na Gashi kai. nan wanki dan kai mata. A'a mai zamani na san halinka. Wallahi wani gudu. A'a ban yadda ba. Na san halinka ba. A'a kai wallahi ki ba kake ji. To dan munafuka, wallahi gari zan bari. Ina yarinya da ka nuna mai ta a jiji ne. Ba fa jiji ba, IG ba kauyen banza ba kauyen wofi. IG. Ita wannan wanda ka nuna. To wallahi na je na nemo ta. Yanzu ma rikicin da muka ga mai da tsohuwar nan. Allah yana je na nemo ta. Allah yana aure ta. Duk wanda ta shiga ta fita yarinyar nan yana je na nemo ta ina aure ta. Yanzu haka ma magana da nake ga maka. Kaga akwai tsohuwar nan? Ita na je na kama. Wannan bagada kuyar. Na ta dan lado mai nama. Kiwon ladin wallahi naira 7,000 ya bani. Yan ladan? Wallahi kaga daga nan idan na dauki layi, kaga daga nan idan na hau mota. Idan ne haka na je aka ajiye ni a Kano. Kano zan fara. Kano. Mai mota yana ajiye ni a cikin garin Kano. Kana ji? Idan na dauka daga nan idan na GRA daga nan na dauka na shiga ta cikin Alu Avenue. In dawo ta Zuro in shiga GRA. Kana ji? Daga nan idan na dawo ta nan na shiga ta Dala na shiga ta Goron Dutse. Wallahi na nemi yarinyar nan. Duk wanda ta shiga daga nan kuma in fanta Kaduna. Wala adda ta fi karfinka. To adda ba kalar ku bane yan ƙauye wanda wandan ku daban rigar ku daban za ta kula. Adda ba sa'ar yaro ba. Ba ƙauye da kai kace zaka je ka nemi adda. To idan ka je Kano din ma a layin GRA fa take. Kama ka da idan ka je dan baka shawari. Kawai ka je ka meso akuyar jatuma. Wannan yan ladin dai kwana shekarar ta nawa a gidanku shine zaka dauke ta dalilin adda ka siyar? Akuyar a mota ta tafi ai. Kalan kyamara? Allah ta tafi akuyar nan. To wallahi dan baka shawari. Ta dan lado mai nama. A'a yan lado to ya sai jagwal. To bara maka ji wannan mahaukacin hoto da kace in ka ga wuyan yarinyar nan dan bura uba ina yanda ka ga wuyan barewa Allah yana wura ajebota kai da Allah ina isa Allah yana aure yarinyar Allah yana ni na nuna wannan nan ni na nuna ma ita ba auren jari kai wallahi ba za ka aure ta ba muna nan da kai wallahi tallahi na auren jari kiban nan da kake ji aka da mu mutu wallahi kake wallahi ka da mu mutu a garin nan duka kake ji fa duka kake ji wallahi tallahi ni bana jin ki wallahi kana jin duka ba inda zaka je wallahi ƙarya kake wallahi ƙarya nuna ma addan to barka dukan nan dai da muke ji da ka dawo ka same ni ba duka kake ji ba da ka dawo talauci ne mahaukacin banza jiya mai taima balantana yau kaga tafiya ta masallaci ma dan tafi